Tashi kiyamar laini, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ambace su a wani waje yake cewa ta da jafa junubu anil madaji, suna tashi daga shimfiɗinsu ya da'una rabbahum, suna kiran Ubangijinsu kaufin wata ma'an, suna tsoro kuma suna kwaɗayi da fata. Da Allah maɗaukakin sarki ya zan suratul furqan ma sai ya sake maimaitawa, yake cewa wa ibadur rahman, da yake lissafo sunan bayin Allah na gari, sai cewa ibadur rahman, ai bayin Allah na gari, daga cikin sifofinsa walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne masu tashi cikin dare suna kiran Ubangijinsu. Da ya zo wani waje yake ambatan yake ban manzon Allah akan tsayuwar dare da shi da sahabbansa, sai yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka takumu adna, lalle Allah ya san kai manzon Allah kana kiyamul layli, halka wanda suke tare da kai ma Allah shi da suna kiyamul layli, dan haka tsayuwar dare ba karamin sirru bane na bayin Allah da duk wanda yake so ya haɗu da Allah lafiya. Za mu saurari malaminmu za su yi karatu akan tsayuwar dare, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi, mu saurare su mu ji. Annabi ya ce qiyamul layli al'adar salihaini, salihi baya wasa da qiyamul layli. Jama'a kun ga qiyamul layli murmuran rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin qiyamul layli. Annabi yace fa innahu da'abu salihin qablakum, al'adar salihain kafinkum, wa huwa qurbatun ila rabbikum, annabi yace kuma kusanci ne zuwa ga ubangijinku. Qiyamul layli yana daga cikin ibadar da yanzu zaka samu kusanci a wajen Allah, da tsayuwarka gaban Allah kana munajati da shi, wata daraja ce babba. Allah ya baka damar ka tsaya gabansa kana ganawa da shi, babban matsayi ne. Ce wanda ko yake sabon Allah bai cancanci wannan matsayin ba, shi yasa Allah ba zai tashe. Kana son ka samu matsayi a wajen Ubangiji ta'ala, ka kama qiyamul layli, ka kama qiyamul layli. Idan har ka ma kanka tarbiyya ka nemi taimakon Allah akan sallan dare, to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba-gaba zaka dinga yi. Amma in ka sake qiyamul layli to komai ma da ka iya sakewa, wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta alqur'ani. Duk wanda ke sallan dare duka bawa Allah matsayi ne, duk darajar mutum. Annabi ce tashi cikin dare kana sallah, annabi ne ya faɗa. In kana neman daraja, kana neman biyan bukata, annabi ce tashi cikin dare kana sallah. Kai in kana sallan dare ma cututtuka ciruta ba su samun ka da yawa, sai dai kaga cuta ta same ka, jarrabawa ce, Allah ke jarraba ka. Sabama Allah, annabi ya ce ku rige qiyamul layli. Abu na farko annabi ya ce al'adar salihain, abu na biyu annabi ya ce yanzu takan samar wa mutum kusanci a wajen Allah, na uku annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kankare zunubai, na hudu annabi ya ce tana hana sabama Allah. Alhamdulillah, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin ƴan ƙiyamar layini. Allah ya samu dace. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha ta mu, ka danna mana subscribe, sannan ka mana ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka sharing, dan Allah maɗaukakin sarki ya tara mu cikin ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.